Wazobia Record. Yau na daina suna kula a yau na yi bayani. Na baki zuciya gaba ɗaya kuma kin yaudare ni. Da mun yi sabo da ni da ke yanzu kuma kin guje ni. Bani manta lokacin da muka yi alkawari ki bari ni. Yanzu kin saka zuciya ta yi zafi kuma ta yi rauni. Allah shi kadai ya san abin da kike nufi gare ni. Na bayar da rayuwata akan ki duk dan ki so ni. Amma da yaudara zaki sa kaiya gare ni. Da can a baya ai baki da wanda kike so kamar ni. Ban san me ya canja miki ra'ayi ba da zaki ki ni. Amma za na so ki nazari sannan ki tunani. Wata rana da sanni akwai sakayya gare ni. Domin ba dalili ba hujja kika ki ni. Ban saka wata ya mace a zuciya ba, ke kaɗai gare ni. Komai kika yi kuma baki da laifi a gare ni. Domin san ki ya riga da yi tasiri gare ni. Kin nuna soyayyar ki a fili ni kika yi nuni. Ba ma yin rabo da juna kullum da ke za a ganni. Ko da wiki ganni ba a waya ma sakin kira ni. Kin yi mini alkawari kin ce ba ke ba rabo da ni. Ba ma jayayya ko rigima a tsakani. Ban taɓa yin laifi gare ki ba, amma za ki bar ni. Na ɗauki soyayyar ki da gaske, ashe za ki ki ni. Na kasa gano dalilin da ya sa za ki bar ni. Amma ki tsaya ki saurare na, a yau zan miki tuni. Wata rana Ubangiji zai yo sakayya gare ni. Wazobia Mix.